الله تعالى وبركاته. من قول يا الله يا ميمي تامنا كاشيكرا كمان فانا كمان يوم كضونا وانا وجيمي البركة وانا زاوية من البركة كاش الله يا قارة ميمي تامنا من قول يا الله الله يتميمي تامنا نبديم بديم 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 بدأ البركة النبي صلى الله عليه وسلم ودي شكرا قريبي مكايدي يا من قول يا الله muna gaisuwa da shugabanmu mai gida mai zawiya mai girma shugabanmu Atatu mai riga Allah ya saka da alkhairi Allah ya ƙara lafiya Allah ya ja da kwana barka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shugabanmu shugaban zawiya limam zawiya Sheikh Malam Musa da dukkanin yan zawiya mataimaka zawiya ta Allah muna gaisuwa ga shugabanmu da yake zaune tare da mu jikan Sheikh Tijjan Abdul Abbas muna gaisuwa ga babanmu da yake zaune da mu shugaban yan uwa din na kadu na gabaki daya duk gabaki daya sannan da dukkan baki kowa da girman sa da matsayin sa wajen Allah da muka hada a tuta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna gaisuwa ga abokanmu na Allah din daga sai dai dayi ana tare an zama daya da muna gaisuwa da ana tare babba Sheikh Tijjani din da su yan uwa daga baki da sannan muna gaisuwa sannan ruwa sannan muna gaisuwa da shugabanmu khalifan shehunmu Sheikh Umar Sanda radiyallahu ta'ala anhu da ya shigo muna tare da shi wannan dun gode wa Allah ne sannan muna gaisuwa ga dan uwanmu Sheikh Malam Kasim da dukkan yan uwa da aka hadu na garuruwa da Abu dun mun hadu cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama muna gaisuwa mun gode Allah yan uwa kuma wannan maulidi muna da bishara da Haji Mushiri radiyallahu anhu ya fada a taron ya ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shirya na duniya saboda muna da maulidi dukkan mu na kasa da muke yi mu ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa ba mu samu damar zuwa ba amma Haji Mushiri bana dama yana yi ya kira taron ya ban manzon Allah taron karanta diwani din nan da su kasidodin Sheikh Ibrahim duka har kuma mutum ya shiga da wayar suma dai yana yin sa na duniya duk gaba daya bare bana akwai ɗansa jikan Sheikh Ibrahim yana auren Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu to akwai ɗansa wanda mai diwani ne kwarai daga sai an kusan haddace diwani kuma duk inda Haji Mushiri zai je tare da shi da yazo nan Kaduna ma ya zo tare da shi shine wannan mai karanta diwani Allah ya karɓi ransa a ƙasar Kamaru suna Kamaru balarabe na ya fara fata bai saba da malaria ba malaria ya jide dare ɗaya kawai Allah ya karɓi ransa kuma saboda wannan abu Haji Mushiri ya shirya taron yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya mu rike diwanan nan mu rike yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam mu rike karanta shi mai kyau da abu yau duniya abinda take nema kenan aga dai hataran na duniya ake international sun ga baki da yaba annabi ya fi karfa ce ba kauyen abu ko kaza ko to mun gode Allah da yana daga cikin sakon da ya ba Haji Mushiri babba ne a duniya Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yana gadan asibiti gadan rasuwa London Sheikh ya ba shi wani irin rank ya ba shi irin wani irin certificate award da ake cewa wanda kowa yana kwaɗayin wannan saboda baban Haji Mushiri a cikin larabawa sahabban shehu babba ne shehu Mushiri duk gashi da inda ka ji mushiri gidajen faila baban Haji Mushiri ake nufi duk gaba gida to shehu Mushiri din nan ya yi hidima a shehu Ibrahim da kansa yana cewa radiyallahu anhu rayuwa ta ta wahalar da Mushiri har ranar tafiya London tafiyar ƙarshe Mushiri ya zo ya biya komai ya biya gadan asibiti ya yi komai ya shirya wa shehu radiyallahu anhu shehu zai taka kafar jirgin sama Mushiri ya ce da shehu kai mana ramana mu kuma haduwa sai shehu ya ce mu karanta wa raina da ranka qul huwallahu sha daya sai shehu ya gaya mana haka mu karanta wa raina da ranka
kulwar lawo sha daya yana suka karanta kulwar lawo sha daya ana kallon sa aji ba san meye ba kafar jirgi sannan shehu ya taka ya hau jirgeta shi kuma mushirye juyo da kuka da tijai shehu neman ya da sai ta bayar lafiya sai ce wallahi ce ne da shehu ya mana ramana mu kuma haduwa sai shehu ya ce mu karanta wa raina da ransa kulwar lawo sha daya wannan magana tana da girma ma'ana ba na san zamu kuma haduwa imani shi shehu imani haka mushirye fada radiyallahu anhu ya dawo madina shehu ya tafi ya dawo daga dakar ya dawo madina ya zo kwashi a yansa ya kama hanya bayan ya kwana shi kuma shehu ya je london har an ba shi gadan asibiti har ya shiga asibiti sannan shehu ya bugo sai ya bi waya ya ga suka gaisa da sai ce a kirawo mushiri sai ya ce ai mushiri ya hada iyalinsa ya tafi sai shehu ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai aje ya tafi mushiri ya kusa shiga bodan Burtaniya anan motar ta juya kai da azali ya zo dan mujo yan duka ba dai juya ba wani abu da za a ce hadari babba ko ka anan mushiri ya rasu radiyallahu ta'ala haka buga wa shehu zancan mushiri ya rasu shehu ya marsiya akan gadan asibiti ita ce karshen kasida da shehu yayi a ciki shehu ya bawa haji musharidin nan da abin da ya bashi a haji ya shalmir lil ma'ali musabiqan wa iskabira izan jabatka kiramu kai alhaji na ma'ana dan mushirin babba malami ne shehu ya dauno ilimin sa da komai ka zage dantse ka dau girma ka zama karayi babba domin manya ne suka haife ka baban sa dai mushiri kakan sa kuma shi ake cewa shehu shehin ba shine abdullahi da ya rira daga shingida ba gajiya shine kakan haji din shine baban bashir shi ma hajin sunan wancan abdullahi bin hali to muhim shehu ya kara kwana 26 bayan rasuwar mushi shi ma shehu ya koma ga Allah kwana 26 su bin da duk suka ran su kulhu Allahu sha daya duka baki da ikon Allah sun koma zuwa ga Allah to muhim hajin shadidin nan babban sakon da ya fada kuma ya isa wa Saudiya babban sakon da ya fada ya ce yana kiran Saudiya haji babba ne a duniya ta abin da ya fada kasa tana ci duniya tana ya isa wa Saudiya cewa shekara biyu mai zuwa banda shekarar da za ta zo zaman maulidin da za mu yi a nan na shekara da za ta zo to wani zaman maulidin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya cika shekara 1500 da haihuwa cif saboda yau hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana 1445 hijiran manzo Allah 1445 annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hijira yana dan shekara 53 to 53 mun dora ta kan 45 za ta ba mu 98 da cafe yau da haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1498 shawara shekara nawa ya cika da 500 shawara shekara wannan abun taro ne ko wanda zai ce baya maulidi dole ya maulidi ran saboda Allah ne a kuma ganin irin wannan Allahu a'lam Allah ne dai mu kuma ganin irin wannan Allah ne Allahu a'lam duniya ta kara yin 2000 kaga irin wannan hijira yaya Allah dai ya sani amma haji ya ce dole Saudiya ta kirawo al'umma musulunci gabaki daya su zo su yi maulidin murna haihuwar annabin da aka yau shekararsa 1500 in shekara biyu ta Allah ya jada rayuwarmu Allah ya nuna mana haka Allah ya sa da mu za a yi wannan taro in a Saudiya in a garin Shehu Ibrahim din da ya kafa maulidin ya karfafa shi radiyallahu ta'ala anhu mu kan dama can za mu tafi nan girmama manzon Allah yake nan ganin tajallin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai in su ma kaulan Saudiya gaba ɗaya ta kira khalifa gaba ɗaya mu raka shi mu ranka ya gaba ki ɗaya mu tafi duk gaba ki ɗaya sannan kuma mu dawo kuma mu yi ta namu da ko ina har mu zo nan kuma mu yi na biyu insha Allah Allah ya jada ran mai gida cikin lafiya da buɗi da ƴan zawiya ya kawo arziki lalle kowane musulmi ya ƙara himma Allah ya buɗa mana ya ba wa ƙasarmu lafiya ya ba mu arziki kowa ya fara shiri na tari bankin da sai shekara biyu nan za a fasa shi duk gaba gida
wanda shine maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama maulidin mauliduka duka baki da murnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika shekara 1500 da hai wannan sako ne na Haji Mushiri kuma duniya ta dau wannan magana da girma kwarai da gaske kamar yanda muna shiga cikin abubuwa da Allah ya jada rayuwarmu kamar yanda bayan kuma mun yi murnar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haihuwar manzo Allah ta cika shekara 1500 da 500 muna nan da murnar wajen shekara 6 mai zuwa kuma zami murna kuma faila ta cika shekara 100 wannan irin soyayya ta manzon Allah wannan irin ma'arifa da ta game al'umma manzon Allah wannan alkhairi da wayewa da ci gaba da arziki da komai da ya game duniya mai suna faila wanda Sheikh Sani Abdul Abbas ya ambace shi faila Sheikh Dan Bodo ya ambace shi Mahadil Muntazir duka baki daya ko mace bakin Mahadil Muntazir duka baki daya da duk abin da waliyai suka gaya wa wannan irin sirri duka baki daya wannan sirri faila ta sauka 1929 faila ta sauka maulidin 1929 kuma yanzu muna 2023 shaura nawa shaura shekara 6 mun nan shekara biyu mun yi maulid bikin cikar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sannan wata shekara hudun ta zo albarkar manzo Allah Allah ya jada rayuwarmu duka baki daya mu kuma yin bikin faila ta cika shekara 100 duka baki daya mun gode Allah da bunƙasa yanzu ma ta fara ci gaba yanzu ma alherin yanzu ma littafai suka fara fitowa yanzu ma ilimin ya fara yanzu ma wayewar ta fara yanzu ma komai ya fara ba wai ta kare ba wai kuma nan wani ya da awaya fito ba sannan ma ta fara lallai za a yi ta ganin mazaje wa maratan ukura tarawna ajaba min faidi zalkatmi imamin nujaba wa zaka kullun faidatu tijani مدد مصطفى الورى الأدنان وذاك كلا منة المنان أحمده في السر والإلى ومرة نعم قبلي نعم قبلي عند شيخ إبراهيم ده أبن هو قال قبلي أبن ده زي زوجة بيعني هو يزوج ده أبن ده ميكة أبن ده زي زوجة بيعني هل رأي وهم تك أبن ده زي زوجين عيام بيعني هل رأي وس أبن ده زي زوجين جيبوا كم يا شو شو هاتي هاتي تاكي هاتي شيء يا ده شيء قبلا ba wai a dankare da ta fara a kosura na farko za ta yi ta zama ta dauri ci gaba wa maratan ukura wa zaka kulla duk abin nan da za ku gani faidatu tijani faida ce dai ba wani abu ne daban ba wa zaka kullan faidatu tijani madadu mustafal waral ajnani madaji ne na zababban halitta manzon Allah madadin manzon Allah madadin manzon Allah ba zai yanke ba kyauta baiwar manzon Allah ba ta yanke ba wa zaka kullan minnatul manan duk abin da za ku gani dinnan baiwar Allah ba ka'ida ba au ba ma'auni ba ka'ida baiwar Allah wai sai mata ka'ida wai sai da haka faida ba wanda ya sai mata ka'ida kaza ba shi ne bane ba hauka ne amma ba wanda zai ce sai da ka'ida kaza oh yayi wa falala Allah ka'ida kenan wa zaka kullan minnatul منان احمد هو في السر ولي انا غودي الله سرري دا بوي رضي الله تعالى عنه سنن دا شيكارا ديه كما دا شيكارا مي بركين كما كاشف الربا يا شيكارا شيكارا 100 سبي دا دنيا سوفاي تانا نان تانا تشري نان دا شيكارا وجن 18 ذات بكين رساله القشيريه تاي شيكارا 2000 رساله القشيري امام القشيري akwai risalatul qushayriya wannan irin kasaitaccen littafi na tasawufu duniya tana shirin za ta yi bikin risalatul qushayriya ta yi shekara 2000 duk abubuwan mai abokarwa a ce kage ne na kwana kaza daga na shekara 2000 sai na 2000 da kaza da duk gaba ke da tun gode Allah yan kwa Allah ya nuna mana wannan duka albarkar manzo Allah cikin lafiya da budi da arziki da faila bayan faila albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya kuma nuna mana zaman baɗin lafiya ya nuna mana zaman baɗin waccan kuma na wannan babban biki lafiya kalu albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gurguje yan uwa saboda lokaci bara
mun yi shimfida akan zancen mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga zancen mu'jiza har zancen karama tun daga zancen mu'jiza har zancen irhasi har zancen karama har zancen i'ana har zancen kahana har zancen istidraji da duk abubuwa da cewa duk nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yafi mu'jizar da ta kuma tsaya daga ikon Allah ne ba hannun dan adam a ciki da kuma wanda dan adam zai iya shiryawa na daga wanka da wanki da kaza kaza da kowane iri da nazancin ilimi duk mun yi maganar wayannan alal haqiqa maulidin da Allah ya hore mana muka yi a nan bara saboda albarkar wannan haduwa wallahi tallahi wannan ba wai shekara ɗaya nan da muka yi ta jin sa ba karatu ne zunkur wanda ya ishe mu shekaru da yawa sai dai ai ta korawa akai daga falalan Allah duka baki da didda saboda gudu da gudu haka akai ta kawo kamar headline din abubuwa duka baki da to yana daga ciki kowane annabi bare a cikin ulul azmi din nan manyan annabawan nan kowane akwai abin da Allah yake bance shi da shi na daga mu'jiza na daga abun mamaki wanda ya bawo amma daga Allah ya karfin a koya ya amma yake ji a hankalin kamar zaka iya koya kamar zaka iya amma in ka zo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abinda Hausa suke cewa ku kana shan giyar wake ko menene mutum ba zai abba yanzu annabi Musa alaihi salatu wassalam agubuje ya nemi ruwa mutanansu sun nemi ruwa wai zai tsaye Musa ya liƙau annabi Musa ya roƙi Allah mutane na suna son ruwa Allah ya ce masa dausan daka ka daki dutse sai ruwa ya fito ba dau diga ko magirbi ka daki dutse ba a dausan da ka daki dutse wannan mu'jiza ce annabi Musa ya dausan da ya daki dutse kawai sai famba ja sanin husnata asharata aina sai ga kan famfo 12 kowanne nan ba kuma kan famfo ba dan karami ba babba wanda kowace kabila ya ishe ta sanda aka sa aka daga wannan abu mamaki amma zaka yi ta to dutse gidan ruwa ne susuwan din nan suwaye da muke sha din daga dutse ne sai ka ji kaman kila kai ma an ka dau diga ka fasa ko kai dai baka sa sanda ba amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba dai ba ba biyo mutanen sa sun nemi ruwa sallallahu alaihi wasallam ya haka da yatsunsa famfo ya bude ruwa ya ta zubowa a sha sallallahu alaihi wasallam a shayar da tumaki a shayar da raƙuma a cika salkoki a cika karshe akwai hadisin Jabir wani ya dau ƙarya ya ba wani ya je ya wanka da shi yanzu dai wannan ko a mabarki mutum bai taba zata zai iya gwada wannan ba a ce ruwa zai fito ta tsakanin jini da fata da yatsa duk gaba ɗaya ko da ya cika hannu ne Allah ya kiyaye in ba ruwan ciwo ba Allah ya kiyaye amma wannan ruwa ya fito kamar duk mun yi maganarsa to idan muka dau annabi Adam alaihi salatu wassalam Allah ya bawa annabi Adam abubuwa da yawa. Allah ya sallallahu shine asalin dan Adam duk gabaki daya. Allah ya bashi mu'jizozi masu girma. Yana Allah ya girma shi Allah ya halicci annabi Adam da hannayensa biyu na kudura. Allah ya halicci Adam da hannayensa biyu na kudura. Yanda ya dace da shi. Wannan ma karatu ne zunkur da haka dan Adam ya zama kalifan Allah. Allah ya sa mai jamalarsa da jalalarsa duk gabaki daya. Jalalarsa da jamalarsa. Yazo wannan kenan idan aka zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anan wajen sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce da Annabi alam na sharaha laka sadrak ya rasulullah ba ni gaba daya ba ba ni gaba daya na ne na yalwata kirjinka ba yalwata kirji me ma'ana yalwata kirji na buɗe kirjinka na goge shi na zuba ɗabi'un annabta a jiki malamai sun tafi kirjin na ma'anarsa zuciya ma'anar zuciyar na ma'anar yalwatawa ɗin na ma'anar sharhi ɗin na ma'anar filinin ɗin na ma'anar komai ɗin na sa ɗabi'u na annabta a ciki wa'innaka la'ala khuluqin azim sallallahu alaihi wasallam ta nan malamai suka ce abin yana da girma gina ɗan adam ɗin hannu biyu kawai
Allah ya ce hannu biyu amma a goge kirjin annabi sallallahu alaihi wasallam Allah kirjin annabi ya sa a burake ko man annabi daban ake sa shi ko ba wai gaba ɗayan sa ake kira abuwa amma Allah ya ce goge kirjin manzo Allah ko yalwata kirjin manzo Allah sai Allah ya ce dukkan sa alam nashraha laka sadaraka sallallahu alaihi wasallam a riga ce abin yana da girma kuma Allah ya nuna mana wannan wannan halitta ta annabi Adam alaihi salatu wasallam idan muka fada daga gaba daya Allah ya hore wa ƴan adam gashi nan ba abinda ba sa yi da ita likitoci tun ana kafa kata ko aka zo kafa roba har ta dan adam din ba ake din an yi da shan huhu an yi da shan zuciya an yi da shan walwa an yi da shan ba abinda ba a yankewa a dasa da kaza kira adam amma yalwata kirji babu wani asibiti ko babu wani likita da za a ce wannan yaro akwai shedanci a jikinsa ko akwai shirme a cikin zuciyarsa akai likita ya tiyata ya cire shedancin nan ya dasa kirki a ciki wannan kuma sai magadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a ce akai shi makaranta ko akai shi wajen malami ko akai shi wajen magajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu ya zama mutumin kirki yanzu yalwata kirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi kirar Adamu gabaki dayanta alayhi salatu wassalam wannan kenan sai mu dawo Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da Adamu alayhi salatu wassalam sunaye duka wa allama Adamu alasma'a kullaha Allah ya sanar da annabi Adamu sunaye duka ma'anar wannan magana shi ma karatu ne zungo Allah ya sanar da annabi Adamu yare duka ma'anar wannan magana dan adam da Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta dan adam na farko da shi da dabbobi duk ba su da bambanci da shi da dabbobi duk ba su da dabbobi yanda aka halicci dabbobi aka halicci dan adam yanda kasa ce ta fito da su duka baki da kasa aka halicci aka halicce basharu a matsalin sa na baya shekara wajen miliyan 5 da kaza kaza yan adam ga sunan su masu aka amma duk sunan sa basharu amma dan adam kuma mai hankali wanda Allah ya sa wa hankali ya sa wa kwakwalwa ya sa mara ilimi wannan kwakwalwa ta iya tattare abubuwa ya iya gane sautuka ya iya bambance sauti ya iya magana ya hada sautin ya iya magana da shi ya iya yare kaza wannan sai Adam alayhi salatu wassalam wa allama Adama lasma'a kullaha duka baki da daga nan kuma to yanzu kuma sai ya tashi daga basharu ya dawo insanu yanzu kuma dan adam sunansa insanu duka baki da to wannan magana ce mai yawa duka baki da to Allah ya sanar da Adamu albarka in aka zo dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce Allah ya sanar da shi wayannan sunaye duka baki da kuma Allah ya kala mar Allah ya sanar da shi al'ummarsa tin tana tsakanin ruwa da tabo manzo Allah ya san al'ummarsa ya san sunan kowa ya san sunana ya san sunanka ya san sifofinka da kowa da kowa ba wanda manzo Allah zai gani dan al'ummarsa tun daga farko har tashin kiyama sai manzo Allah ya kira sunansa ya ce wani ba tare da asanar da shi kaza kaza ba Allah ya san mu mu san shi haka albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to wannan kenan sannan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mala'iku saboda wannan girma da Allah ya ba dan adam ya sa mala'iku su yi wa annabi Adam sujada nan ma karatu ne mai girma da komai a hannun mala'iku yake komai a hannun mala'iku yake hatta zuwa da sakon Allah a hannun mala'iku yake mala'iku ne suke komai mala'iku ne suke zuwa da sako nuzul duk gabaki da mala'iku ne suke yin waɗannan abubuwa amma tun daga insanu din nan tun daga insanu din nan Allah ya so ma danka wa dan adam sako shi ma ya zo ya isa wa ƴan uwansa mutane ya fara daga Nuhu kuma tun daga annabi Nuhu sako dan adam ya fara dan haka da annabi Nuhu ya zo ya kira mutane suka ce da ba mu san wannan ba mala'iku ne muka sani suke zuwa amma dan adam irin mubasharan wannan ma haza illa bashara da suke faɗa wannan ba kowa dan adam ba suna nufin da mala'ika ne yake zuwa ya kuma yau dan adam sun manta da girman dan adam din Allah ya sa mala'iku sun masu daga kuma tun daga nan abin ya juya da Allah zai sanar da mu ƴan adam mu darajar mu a wajen Allah alaƙar mu da Allah duk gabaki da da mun ƙara bin Allah ya fi haka mu bar ganin sai aljani da zai iya kaza ko sai mala'ika ne zai iya kaza dukkan su Allah ya sakkare mana su
Allah ya sa sun yi wa babanmu sujada mu gaba ɗaya mu muna cikin babanmu lokacin da aka yi masa sujada gaba ɗaya mu muna ciki muka zama alƙiblas wannan magana ce ita ma mai girma amma idan aka zo mala'iku ne suka yi manzo Allah annabi Adam sujada iblis yake wannan irin sirri na hadaran Allah wanda shi ma ya fi ƙarfin hankali haka Allah ya shirya dan bata a ce shi yayi shi ma duk gaba ki da to iblis yake Allah ya yi magana da iblis ko ba kwashi da mutum ko mutum ya abu ba haka zaka sartar mata hukunci ba sai ka tattauna da shi me ma'anar kaza me kaza iblis halittar Allah ne amma Allah ya tattauna da shi kai iblis me yasa kake sujada ga wanda na sa lima khalaqtu bi yadayya me yasa kake sujada ga wanda na halitta da hannaye na na kudura Allah ni na fi shi saboda ni wuta ce shi ta Allah dai gani wawa ne kawai hujja saban za a ce ba ta kaza ba Allah yake astakbarta girman kai kai an kunta min alina ko kana daga cikin wa'en sunau'i alina na malamai sun yi ta magana wasu ce mala'iku ne masu girma su ne kurubiyuna ko muhayyamuna majazubai da su ba san ma Allah ya Adam ko dan Adam ba yanda muka shiga harami da azumi to wanda yake umra da azumi zai ga abin da yake sama idan an gama sallar farilla za ka ga an dawo gefe ana ta sallar tarawih nafila galiban ga ma sallar tarawih an ga ƴan umra su ko dawafi suke yi saboda nasu ne farilla ƴan umra dawafi suke yi amma duka kuma an fi so idan ka je maka kai ta dawafi saboda ba ka ba a garinku amma kowa yana sallar nafila a garinsa amma kuma ba dawafi to da haka dawafi yafi sallar nafila a Makka kai ta dawafi kai bakwai kai nafila biyu kai bakwai kai nafila biyu kai ba adadi saboda an kazo na Kaaba da an ga kana kewaye daki kama kaza a ce ka haukace a garinku ranka ba ke da haka a can to haka yake a sama akwai mala'iku da sun tsaya tsayuwar sallah akwai mala'iku masu sujada akwai mala'iku masu ruku akwai amma su kuwa kurbiyawa kewaye al'arshin Allah suke su ko dawafi suke muhayyamai ne sun dumauta cikin girman Allah da jalalan Allah to wayannan masu dawafi da al'arshina ba su da wata alaka da dan adam ba san Allah ya Adam ko dan adam ba ma fita ina su sujada da haka Allah yake cewa da iblis ka kai irin wayancan ne kai da kake mahjubun banza idan ka kurkuru ka gane wuta ka gane ruwa ka gane tako ka gane kai zaka ce ga wayancan su kuwa astakbarta am kunta min al'alina duk gaba daya to kaga yanzu sujada Adam alayhi salatu wassalam akwai wani nau'i na mala'iku ba su yi ba amma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yace inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima inna Allaha ubangiji da kansa madaukakin sarki yana salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa mala'ikatahu mala'ikunsa gaba daya har majzuban duk sun yi suluki in dai abiya dace da manzo wai hakika su duka baki da in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba komai hayakin majzubi ka ai ya san manzo gaba da gaban ta ka ya san manzo Allah sallallahu wa ma ramaita iz ramaita shi an tabbatar da hakikar sa walakin Allah rama amma ba shauran wade falan taqatulu walakin Allah qatala ba falan taqatulu iz qataltumuhum ba ba mu bane amma manzo wa ma ramaita iz ramaita saboda hakika ce mai zaman kanta sallallahu alaihi wasallam to shi manzo Allah inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sannan Allah ya kirawo mu'minai sallu 'alaihi wa sallimu taslima dinga salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu amintar da shi amintarwa mai gaishe shi gaisuwa ga ta nan muna ta yi ba cikin sallah har cikin sallah a hadaran Allah a cikin masallaci a cikin sallah ma ba mun ci assalamu alaikum mun fita ba sai mun ci assalamu alayka ayyuhan nabiyyu har a cikin sallah madallan wannan sai ka fara hankali kyau da an za mu gaishe shi assalamu alayka sai mun ci assalamu alaikum to sai mun yi sallama mun fita to saboda Allahu akbar ta haramta komai assalamu alaikum ta halatta komai to kyau da ba za mu gaida manzo Allah ba da abin nan hankali ne da shari'a hankali ne yake hada ta sai mun fita daga sallah sannan kuma mu gaida kowa kaga ai shine na gaba ko a'a shi muna cikin harami din ana cikin harami din duk ga mun ci assalamu alayka kuma gashi ga mu
ba assalamu alaihi shi gaga a gashi ga mu sallallahu alaihi saboda duk abin da muke yana gani wa qul imanu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'min ku yi aiki Allah yana gani manzo Allah ma yana gani akwai mu'minan ma da suna gani akwai mu'minan ma da suna gani Allah ya ji kan shawa a zabiya su har anan ya bada wannan kissoshi a gidan nan ya bada kissoshi na a wurare da yawa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya je onacha Shehu ya je onacha wajen sau uku a da shawa da miji ya su Allah ya rahama shi yake fada sai wani malami ya zo wani malamin hadisi Allah ya dada su ka sai zo Shehu kai wa almajiran ka fada suna fadan wayansu abubuwa kaza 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 sai Shehu ya ce masa ya hakuri bayan da kake zato bane bayan da kake zato ba kuma barin gaya ma almajirai na wayansu jama'a ne tabarakallahu da Allah ya ba su uba mai kudi sai ya dauko zinare ya dararata ya musu a wuya amma su san darajar abun ba suke fitowa da shi wannan irin ilimi zinare ne da baban mu ya rarata ya mana amma mu san darajar sa ba sai ya ce amma barayo yana gefe yana gani yana ce oh ji a ran nan abin da yake wuyan su malami yana ne ya rasa yadda zai iya san abu ayyoyi yara kanana suna tarabta da abu da haka rigima take zuwa idan ga baki da sai shi yace kuma bayan da kake zato ba misalin abin da suke fada barin ga yama kawai misalin wani mutum ne anan wannata yana da mata hajjia sai ta tafi Kano tai kwana biyu a Kano limamin masallaci ne ya zo yana sallah ga mutane a bayansa ga kuma a bayansa amma yana tunanin wai hajjia sai washi za ta dawo yana magana a cikin sallah wai hajjia sai washi za ta dawo sai kuma ya tuna ba a sallah ba nake yi sallah nake sai ya zarce sai mutum ya ce la ilaha illallah wallahi an yi haka shine yana limanci gashi gaban Allah gashi a masallaci gashi mutane abiya hajjia ta lullube mara Allah ta lullube man masallacin ta lullube man kwa yana tawo shan dawo daga Kano idan hajjia ta yi lullube Allah ta yi lullube masallaci ta yi lullube masallata ta yi lullube komai sai dai a fade ta har liman yana fadan ta cikin ina kuma rabbul izzati in ya yaye wa bawansa hijabi tsananin jalalan azaransa ya rasa a ce ya rantsa ne ba masallacin ba mai a gaban sa dama ba haka mai adal yace ba yanzu a ce ta ila salatu fa farri kalbaka an dunya wa ma fiha washtagil idan ka zo sallah ka karkade zuciyarka ga duniya da abin da yake cikin duniya ka shagalta da zan ga mai adal da wannan na mariya yake har dai masallacin da duniya ne amma shi ya kai darajar Allah ya ba mu haka to karatu ne mai yawa duk gabaki da dan haka amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah ma mu ce assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sallallahu alaihi wasallam to sai salati magana ce ita ma mai yawa salati ga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallim in mun yi wannan Allah zai mana irin ta man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara duk wanda ya mun salati Allah zai mai irin ta sallallahu alaihi biha ashara marrati in kai ba manzo Allah salati ke kowace iri ko salatu bati ko ibrahimiya ko tunajina ko Allah zai mai irin ta goma duk gaba gida to wannan yana nan Shehu Zana Abu Abbas ya yi magana salati da yawa a jawahirul ma'ani ya ce kuma yana daga cikin ma'anar salati sanin girman manzon Allah ganin darajojin manzon Allah yanzu wayannan maulid duka da muke da wannan fadar darajojin manzon Allah salati muke wannan ya fi ma a wajen mu saboda sanin wanda bai san darajar manzon Allah ba wanda bai yake manzon Allah gani shi ma ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sai ma bai fada rabci ya fada an ba shi goma kai daga san darajar kai ma ka fada ba ha goma duk gaba gida amma wanda ya san darajar manzon Allah ganin matsayinsa da girmansa da daukakansa wajen Allah da irin wa'annan abubuwa da ake faɗa wajen mu da abin da ya fi ƙarfi ba sai dai mu ɗau carbi jibi kiran da muke ma a salatul fati mi salatin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sanan mi madahi yabo al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali haqa qadrihi wa miqdaril azim salatu gurgudan girman manzon Allah da matsayinsa a wajenka
wani yace da Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu ni ku yanda ya kuna bari wahala wannan yayi salatul fati wannan yayi tunajina wannan yayi ibrahim wannan to me bambanci tace muka Allah kai Sheikh Ibrahim yace ba bambanci ce to kai na huwa gano wannan yafi wannan wannan Sheikh Ibrahim yace kwanan da aka auna ne bambanci salatin ba bambanci amma kwanan da aka auna wani yace adadin ganyen bishiya adadin awragil ashjari da kan kashi da rayu zaka ga wannan wani yace adadin kumfar teku wani yace adadin tsakoyi wani yace ita ku salatu wata tace haqa ajrihi wa miqdar adadin girman manzon Allah da matsayin sa a wajen Allah yaya ka gani da ganyen bishiya adadin ganyen bishiya da adadin girman manzon Allah sai yace to yanzu kam na gane shi yace duk ba rikici a wata salata amma kwanan da aka auno wanda ya auna da na gogaji ba zai zama daidai da wanda ya auna da ya cafiya ko kaza kaza ba zai kaza ba duk da kasaita salatul fati da girman nan nata amma da manzo Allah ya buɗa mana muka shiga hadaran Allah muka ce la ilaha illa muka yi zikiri muka ga matsayin manzon Allah a fadan Allah ba wani annabi kusa da Allah yanda ya dace da Allah kamar manzon Allah ba wani mala'ika a kusa da Allah yanda ya dace da Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Shaw Janan Shaw Hadi yana cewa da muka fito sai gaisuwa ta canja. Har salatul fati da muke kamar mahjubai ne saboda ba mu shiga hadara ba. Amma da muka daga salati sai ka kuma la ilaha illa Allah umuri jini ya kare. Amma wazifa da muka fito yan sai gaisuwa ta canja. Allahumma salli wa sallim ala ainir rahmatir rabbaniyati. Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla. اللهم صل وسلم على العت الحق بالحق الكنز الاعظم عبادتك منك اليك احاطه النور والسر صلى الله عليه وعلى اله صلاه تعرفنا بها يا حي ومسنش با الله سند مشي هل ينا عين الرحمه هل ينا عين الحق او تم هل ينا العت الحق مي رغي هل لا هي مهجوبين ده حضر من صلى الله الله سي كسند صلى الله عليه وعلى اله salatun tu'arifuna biha iya to salati kenan Shaw Jan Abdul Abbas yace ganin girman manzon Allah da ci gaba Shaw Buraru Dalla yake tanan duk wanda ya duba jawhara zai san Shaw Jan shi ne cikakken kwalliye ba wanda yake sanin manzon Allah saboda abinda jawharatul kamali ta fada kuma duk da haka sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tu'arifuna biha iya sallallahu alaihi wasallam sai har yau salati ce muke Allah kai kuma ma'anarsa har yau da waliyai sun ga ma'anarsa silati saduwa mu zama tare da manzon Allah da'ima duk wanda yake tare da manzon Allah manzon Allah yana zuciya mu muna tare da shi har mu dinga ganin sa a mafarki mu dinga fada din an yi irin wannan mauludaita da mutum ya koma ya kwanta sai ya dinga wani a mafarki har mu dinga har mu gan shi ma a fadake wa mazalika ala Allah bi azizin sahih al-bukhari ganin sa hakika ne ba wai wasa manzon Allah duk wanda ya gani ya ga haƙu kuma sai ya ganna a fadake daga baki da to saduwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shi ma salati ne ko wace ga gana tare da manzo Allah cikin bacci cikin sifansa sunansa zatinsa sallallahu alaihi wasallam to kuma babban salati har yau ka daucar binka kai ta nutso har ka gano wannan irin ifada faranye daga Allah zuwa bawansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hawutin Allah yanda tai tajalli a sirrin manzon Allah la hutun sa da tajalli a ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jabarutun sa da tajalli a aqalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malakutun sa da tajalli a qalbin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasutun sa da tajalli a nafsin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kuma ba adadi to yanzu ina za a hada da na kakanmu annabi Adam alayhi salatu wassalam idan muka bar nan muka zo da annabi Idris alayhi salatu wassalam Allah ya ce ya daga annabi Idris wa rafa'nahu makanan aliyya ma'ana an daga shi sama wannan fassara kenan duk ilimi a duniya idan aka tafi aka tausa kai an faukan annabi Idris turawa duk ilimin sai kai sun ce daga Idris Greece ilimin su gaba ɗaya sai daga Idris Misirawa gaba daya da su suka karantar da Greece din gaba daya sai ilimin su daga Idris har suna cewa wannan Abul Haul wannan zaki na gaba fuskar Idris ce sai Osiris
shine ma Osiris nan da suke faɗa ma sun ce shine Idris din gabaki da Annabi Idris alaihissa. Haka ka koma Babila, in ka koma Babila kasar Iraki, asalin wayewa, asalin ci gaba, asalin annabta daga duka bane suna cewa daga Idris, saboda sun ce Annabi Adamu duk wannan ilimi da ya sauka da shi ya sanarwa Annabi Shisu, Annabi Shisu shi kuma ya sanarwa Annabi Idris, daga Annabi Idris Hurmuz wannan ilimai da haka Allah wa rafa'na hu makanan aliyya. Duk wani ci gaba in ka dauka kan Idris zaka abu, bare in ka zo fannin physics, yan falaki, yan bugen kasa kaza kaza, gaba ɗaya shi yana falaki shamsi, yana sama ta hudu, yana falaki shamsi. Wannan ranar da har yau Turawa sun kasa shiga cikin ta ita ce kujerar sama gabaki ɗaya, alayhi salatu wassalam. To wannan kenan, Allah ya ce ya ɗaukaka Annabi Idris wa rafa'nahu makanan aliyya. Amma da aka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa ta'ala summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna. Manzon Allah ya ce na gan shi a sama ta hudu, gaskiya ne kuma duk yan sanin physics sun san yana falakin shams, falakin shams rana kuma yana wannan waje duk gaba gida. Amma manzon Allah ya je sama ta bakwai, kaga tun daga nan an gama da mai sama ta hudu. Sannan manzon Allah sallallahu ya je inda Allah ne ya faɗa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna, an kai Annabi inda Allah bai kai ina muka isa muka kai, ina ne Allah bai kai shi ba, shi dai Allah ya kai shi qaba qausaini aw adna. Mu a asalin malamanmu da cije Allah ya saka musu da alheri, mun su zo fasara qaba qausaini tunda baka suka sani ko ina faɗar. Ilimi yana dunkule cikin kayan da ake sani da shi, al-ma'rifatu hadisatu adawatiha, sani yana dunkule cikin abin da ake sani da shi. Da iya ido ake sani kafin ayi microscope ayi wannan glass, amma yanzu da aka sa wannan glass sai ilimi ya ci gaba. Abinda in ka cire glass ɗin kake gani da shi ba zai daidai da abinda in ka sa glass ɗin nan kake gani. Haka kuma akwai gilas, haka kuma NASA din nan wannan telescope da ake sawa din nan, ba wanda zai ce idan zai iya ja da telescope abinda telescope bai gani ba shi idan zai iya gani har abada. Ashe kaga ilimi yana dunkule cikin kayan da ake, da haka wanda ya fi ka kayan ilimi ya fi ka ci gaba cikin ilimin duk gaba gida, ya fi ka ci gaba cikin ilimin duk gaba gida. To don haka sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tsofaffinmu suke cewa tunda shi ne a wajensu wannan lokaci, baka sai da manzo Allah ya je tsakaninsa da hadaran Allah kamar tankwaron baka guda biyu, haka baka take ga gefe ga gefe, baka na qaba qausaini aw adna, ko ya fi kusa inda baka ta halu. Ilimin yanzu kuma a ce opening bracket da closing bracket, haka ake wayannan brakai guda biyu ko. To sun baka na qaba qausaini aw adna, kusa da opening bracket nan da closing ajina, sai dai ka dau cycle duk gaba ke ya karshen mai tafsiri shehu mushau ma ji dani, Allah ya saka mata alheri shehu zangon bare bare, ce ajina sai da aka je inda ba Muhammadu, ba aikin sa, ba sifar sa, ba sunan sa, ba zatin sa, sai aikin Allah, sai sifan Allah, sai zatin Allah, sai me ma'anar haka ne kuma ma'anar duk gaba ajina kenan. To haka to kai da Allah ya kai manzo Allah wa ajina, ina kuma zance tun Idris an bashi tun a sama ta hudu da ilimin sa da duk abin da Allah ya bashi an bashi tun a sama ta hudu. Ina Turawa sun yi maganar duniyoyin da akwai inda su ce da za a iya tsallaka wannan wajen, dan adam zai zo da ilimin farko da na ƙarshe, kuma manzo Allah ya shige kuwa, da haka manzo Allah ya zo da ilimin farko da na ƙarshe sallallahu alaihi wasallam. Idan muka dawo wajen Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu, Allah ya tserar da Annabi Nuhu da duk wanda suke tare da Annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa. Yana daga cikin wayewa da ci gaba da duniya ta samu har duniya ta iya jirgin ruwa ta tserar da mutane. Jiba a irin wannan lokacin shekara wajen 2500 ko wani abu, Annabi ya yi jirgin ruwa ya tserar da mutane. Amma yanzu ake a rusa mutanen, ba a yi abin da zai tserar da su duk gabaki ba, musamman da Allah ya kiyaye kofar nan ya zo ya za a yi ba. Aya
abin da za a roƙa mu bude alaƙa wani fitnan tura su ma su nuna sun yi jirage wayan su jirage suna nan guda uku da kaza kaza duniya ta ruwa ya hade ta gaba dai duk an je da su sarauni ya injiya da waye duk gashi an shiga cikin wannan jirgin ruwa su ma su zama Nuhu daga yana da kyau wannan kai ta kokari ya za ka tsayar da halitta bare musulmi ya ta kokari ya zai tsayar da halitta ya zai tsayar da mutane ya zai tsayar da wayan da ya za ya guda asira ya za ya guda in god me zo ba ya za ya halaka ba ya za ya halaka ba bare ke ta kokari ya za duk abin da shawunan musulmi ya za ya tsayar da mutane daga wutar jahannama ita ce babban halaka ba ya za su jefa su ba ba ya za su jefa ya za ka zama annabi Nuhu fiye jibi shehu Ibrahim yana cewa nagode Allah Allah ya bani abin da bai bawa shugaba annabi Nuhu ba na daga al'umma da tsayar da su da kaza wannan haka ake so kai alfahari cikin alkhairi ka tsayar da al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam to yanzu annabi Nuhu ya tsayar da mutanansa da jirgin ruwa dinga ba gida amma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine tsiran gaba daya shine tsiran wama kana Allah liyu'azibahu wa anta fihi Allah ba zai wa al'umma ka azaba ba kana cikin su wannan falala ce ga alfai daga ja ku rasulun min anfusikum har yau manzo Allah yana nan cikin mu da ra'ayi mana hijabi da mun gani sallallahu alaihi wasallam da ruhaniyansa to manzo Allah yana nan cikin mu har yau in dai muka ga wannan Allah ba zai mana azaba ba manzo Allah yana cikin mu to iri na mahjubi don Allah ya dauke shi ba in ya rasu ba to in ya rasu to ma kana Allahu mu'azziba wa yastaghfiru to kuna istighfari nan kuma Allah ba zai mana azaba ba kaga yanzu a irin wannan tafiya amana ɗaya ce ta rage mana yanzu istighfari a wanda manzo Allah yana tare da shi amana biyu nan tana nan da istighfarin da manzon Allah din to mun gode Allah yanzu don Allah wanda yace istighfari ina laifinsa wanda ita ce amana da ta rage mana kuma kana Allahu mu'azibahum wa hum yastaghfiruna to wanda ta yi istighfari ina laifin sa mun gode Allah dan haka mu musulmi mu ji dadi muna da amana da kowa ma duk al'umma annabi ma ta ji dadi muna da amana inda manzo Allah yana cikin mu ba azaba in muna istighfari Allah ba zai mana azaba ba duk gabaki da to mu ta istighfari istighfari hawa hawa ne wani ya istighfari dan zunubi yayi kyau namiji ne shi ma wanda bai zunubi ma ya istighfari dan Allah ya bashi arziki duk economy istighfari na ciki yursilu sama alaikum midrar wa yujidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara duk arzikin da muke nema da tsaro da waye duk kama istighfari bayan mun yi duk abin da ya dace a duniya mun koyi tsaron mun yi ilimin tsaron defense mun yi makamai duk a same su komai to sanan kuma kama istighfari sai Allah ya taimake mu in ma kuma muna da wannan in muna yin istighfari waya zidkun quwwatan ala quwwatikum sai Allah ya kara mana wani karfi akan karfin mu wani karfi akan karfin mu in dun muna da wannan din ma dole ne mu yi istighfari dan Allah ya yi mana hijabi istighfarin alifi daban istighfarin mahjubi daban shi istighfarin alifi kashe kansa faqatulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum istighfarin alifi shi ya gaba kansa sai hadaran Allah ya kashe kansa duk gabaki daya har sun arbe suna cewa idza qultama aznamtu qalat mujibata wujuduka dhanbu la yuqasu bihi zambu in kace da hadara ai ni mata wazinibi bawo hadara sai ba ga ka ba ai zinibi ne da ba kaman sa inna la la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika ba na maka je kai zinibin ka ba wai mun ci ai ba fa karatu muke fada to ma dalla annabi Nuhu alaihi salatu wassalam yayi shekara 250 a irin kirgan kafin kufana a irin kirgan kafin kufana shi ma qur'ani wannan kirgan ya fada da wannan ya kawo cece ku ce tsakanin turawa su ce za a ce mu dan adam ya yi shekara duk ba wani adam da zai kaza kaza ba ne fi duk abin da ilimin su ya kai qur'ani ya fi su wayewa har su a kirgan su kirgan kafin kufana haka ake ga yawa shekaru ba adadi ba adadi ba adadi kirgan bayan kufanu shine aka dawo da shekaru irin misali a ce kirgan mu da kirgan faransa ko a ce kirgan sakon da kirgan minti
سبعين ستين منتي دا سبعين ستين منتي دا إذا أنت أي سبعين ستين شو ما منتي دا شيء نبغى منتي دا جاهلين يعني معنا منتي دا معنا شنو سبعين ستين لكن باري كتير أتكلم وانا وادام كاسان أقوى ما عندنا لو نبغى فرارو ده أكيد تاني كتير لكن باقي ده أما أبدا أنا بنو يسامو متن تمان دوان نكرا ده متن تمان يسامو يسامو ده ما زال الله صلى الله عليه وسلم ترى نتاش كام أقوى أنا بنو زاد زود على شيء سيس أنداسا باون ديفيش بهانا كم يسامو أنا بيبا على شيء سيس أنداسا manzala yace karshen wannan zai zo da mutane da yawa annabi Musa zan ga al'umma an ce tawa malaiku su hawa ga al'umma ka bace wannan ruwan Musa ce manzala yace can sai tawa ta zo masu farin fuska wajen alwala sai wa rabbul ka'aba na ratse da ubangijin ka'aba ga tawa ce yawa kwarai kuwa domin gode Allah amma idan ka dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin shekara 23 Allah ya bashi wannan alkhairi shekara 23 idan mun tafi ma a cikin shekara 10 kawai saboda shekara 13 a Makka din nema ake a ce la ilaha illallah sai dai maka kauye amma Allah ya yarda ya zama kauye ummul qura ita ce uwa kauyuka qura qura kauye kauye ba ka taɓa zuwa kai musu alkhairi ba su karɓa ba kai ba dan garin bane za a ce ubana anan aka haife shi kakana nan kakan kakana kaga inda nake zama din nan ubana ya zauna nan kakana ya zauna nan wayna ba ka taba juya su ba irin wayna ba ka juya su ba dan haka Allah bai taba halaka gari ba sai kauye Allah bai taba halaka binni ba qura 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 duk qur'ani tun daga bakara har nasi duk abinda Allah ya halaka zaka ji alqarya ya saboda da annaba su so sai ka ce fita fita la nuku jannaka ya sha'ibu min qaryatina za a fitar da kai daga kauyen nan naka annabi fita kaza kaza amma binni ya yarda da bambancin ra'ayi ya yarda da bambancin jama'a ya yarda da bambancin kasuwanci ya yarda da bambancin rayuwa zo ka baje kodinka duka wannan shine binni dan haka wannan yana daga cikin sirrin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya hore shi hijira amma dan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan garin bayan da za a yi wannan al'umma ta taru a wannan garin bayan da za a yi musulunci ya rayu a wannan garin saboda mutumin Rum mutumin Chana mutumin kaza Suhaibul Rumi Bilal al-Habashi kaza kaza bayan da za a yi rayu a wannan bakuran shi ma yayi karke gidan Banu Hashim gidan Umayya gidan kaza kaza duk ba su ya zauna da mu ba bakuran shi ma bai sha ba gobe ba a ce kuma ba Bahaushe ya zo mutumin Habasha Habsa Hausa ma'ana ba Habashe ya zo ai haka rikici ya faru sai dai ya zama ba da haka manzo Allah ya fita daga wannan gari wannan kauye amma ita maka Allah ya data zama haka dan ta kare ma daki asli amma ko wannan gari Allah bai yarda zama haka ba ya cigaba ya cigaba ya rayi ya rayi ya rayi ya zama birni ya cigaba ya cigaba ya cigaba birnin ma ya ta cigaba ya ta har ya kai karshen birni hatta idza akabatul ardu zukurafaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna ala ataha amruna sai kiyama ta zo saboda wannan cigaba da za a yi ta yi da wannan gasa da wannan kaza ka za a kai wata ranar har Boston ya faru kaunin ta rushe duk gabaki daya duk gabaki sai manzo Allah ya fita daga Makka ummul qura wa qawiyuka gaba daya sai manzo Allah ya je Madina amma kaga hikima manzo Allah sunanta Yazrib ita ma in yabar ta Yazrib har yau kauye ce abna'u qailata ne uwan mu qailatu kamar da wuce sarauniya daura mai ita ce mai Hausa bakwai banza bakwai da mun koma kauye ce yana da kyau ta tarihi ne abu dole a ci gaba to haka manzo Allah ya je samu Madina su ma abna'u qailata uwan mu qailatu ko wanda ta ce ni dan qailatu Ausu wanda ya ce sai ni dan qailatu Khazraju da manzo Allah ya ce sunanta Madina birni sunan ta Madina ba zancan Ausu ko Khazraju sunan ku Ansaru gaba daya barka da zuwa sunan ku Ansaru gaba daya sunan ita kuma Madina manzo Allah ya ce duk wanda ya kara cewa da Madina ya zuriba yayi sabo duk wanda ya kara cewa da ita ya zuriba yayi sabo sai dai sunan ta birni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam
ya ajiye constitution na farko a Madina ita ce wasiqatu Madina cewa duk wanda yake cikin Madina dinnan dan Madina ne yana da ra'ayin addini yana da ra'ayin sana'a yana da ra'ayin rayuwa yana da ra'ayi duk wannan abu da turawa suka rubuta na federal kasa ta zamanto ƴan kasa suna da ƴancin addini ƴancin kaza ƴan manzo Allah ya fara kafa shi a Madina wasiqa Madina tana nan wannan wasiqa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga wahayi ga komai amma dama malume wannan ma karatu ne mai girma ya daga cikin kwarewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zata manzo Allah me ya cika katibul anbiya mana me ya cika mu a marifa zancan ya cika abadatu ya bude ya cika azalati ya bude azala abadatu zancan alfati ne babu ya bude suka duk wannan yana nan amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika muharramat ba wani wanda yaso ya zo da haram bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ya zo da bana so ko na hana amma ba dan haram ba saboda haram in ka taba shi sai ka yi istighfari amma na hana in ka taba ta to sai dai hukuma ta ba laifi ka bada tara ko ka bada a dai ba zo cikin istighfari a ciki baka taba hadaran Allah ba likita zai hana ka shan siga yace kar ka sha siga ba Allah ya haramta ba komai ba da ka sha siga ka sabu likita ka dan dana a jikinka amma dai ba zo can astaghfirullah shehu malam murtala radiyallahu anhu wannan ta same likita ya hana shi cin komai kakkace kaza wani zaman amiya ta sai ya ce kai ku ban sabu likita ku ban sabi likita ba an sabu Allah ba haka kasa za ta iya cewa na hana kaza an hana fita tun daga karfe 6 zuwa karfe 6 ne mai haka ba Allah haka kuma kasa ta hana ko ba ka fita ba kuma ka fita duk abinda dan jaga ta nan in ta kawo ja ta ce kakka fita kakka shige in ta kawo gole yalwa ta ce to ka dan shirya dai ko dai Allah ya kiyaye birki ya gida ka tafi dai ba dan komai amma dai in ta ka ja kakka sake amma in ta kawo gole go nan ba za ka ce ai ba Allah ne ce dole ka bi nan kuma inda kana so rayuwa ta to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bude mana wayannan abubuwa duk gabaki da sallallahu alaihi wasallam ya daga cikin abin da manzo Allah ya fara bude ya bude kokarin yan adam ijtihad shi ya fara yi sannan kuma kowa ya zo ya ci gaba kalifofi suka ci gaba har kuma izuwa tashin kai magana ne mai yawa kwarai daga sallallahu alaihi wasallam to wannan sallallahu manzo Allah ya maida Madinar sa birni da komai sallallahu alaihi wasallam a shekara goma nan duk wannan alheri ya faru kuma manzo Allah ya koya mana wani abubuwa ko shi muka sani a karatu zaman mu ya isa manzo Allah ya koya mana kusan abu hudu ya koya mana ya zakai in ka zauna da garin da ba a yadda da aqidarka ba kuma ba a yadda da kai ba kai kanka to ya zakai ka zauna lafiya kai aqidarka boye kabar kasa da abin da take ci manzala ya zauna a Makka sallallahu alaihi wasallam ba a yadda da shi ba ba a yadda da aqidarsa ba shi da mutanansa ya rasulullahi me fara yace ba a hore ni ba ba a hore ni ba ku zauna lafiya haka yake sallolin nasa ya sa Ka'aba ita sallolin nasa gunki 313 ai shi dai ya san wanda yake ba ko haka yake komansa haka ya zauna shekara 13 a garin da ba a yadda da shi ba ba a yadda da aqidarsa kakka tafi kasar turan da ba a yadda da kai ba ba a yadda da aqidarka ba kace sai ka nuna aqida kai sai ka nuna kai jahilci ne wannan da dakikanci karatun ka bai cika ba kai ba kai abubuwa duk gabaki daya ba wannan kenan manzo Allah ya nuna maka za ka zauna a kasar da ba a yadda da kai ba ba a yadda da aqidarka ba ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ya zaka zauna da kasar da ba a aqidarka din amma an yadda kai a kayanka ba komai amma ka bar kasa da abin da take kai manzo Allah ya tura sahabansa kuma Habasha Habasha kiristoci ne duk gabaki daya Najashi kirista ne tun kafin ya musulunta kamar yanda yazo
abin da Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura amma yana daga wayewar Najashi yana daga wayewar Ethiopia tun a wannan lokaci kowa ya zo ya addinin sa ya kasuwanci a gama kasar kasuwanci shi addinin kasa ba zai ce kowa sai yayi wannan addini ba manzo Allah ya ga ga inda ya dace tura mutane na sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya tura sahabban sa suka yi suka zauna lafiya suna addinin su da mun yan kasa ba basu taba wa kasa abin da ba ta so ba to nan ma manzo Allah ya koya mana karatu in ka je kasar da ta ba ka yanci kaya addinin ka kaya amma ba kan ka taba mata nata ita ma ta yi nata kaza kaza yanzu yana daga cikin constitution din London ko da coci ka siya zaka mai da ita masallaci ta yadda amma kanka sake ka cire su cross nan ka ka batta a cocin ta amma kanka ita sallar ka wannan London haka ne ka batta a cocin amma ta ka ce kuma ga masallaci ne to amma kanka canja musu alamomin kasa kuma addini ya karbi wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce canja alamar kasa hadari ne wannan diga baki da to in ga irin wannan manzo Allah ya nuna mai yadda zaka sallallahu alaihi wasallam sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma ya zaka zauna a garin da kuma yanzu kana da yanci kai ma a garin amma kuma akwai ragowa su ma masu yanci a garin yanzu kuma za a yi zaman kasa kowane mai yanci shi ma ya yi nasa can an yadda kai amma ba kai ne mai iko ba amma nan kuma kana da iko amma kuma dole ka bar wasu kuma a kalliya su wanda kake ganin ka fi karfin su ka kyale su su nasu yanda kai can aka fi karfin ka aka kyale ka kai naka kai ma nan inda ka fi karfi an yi addini da ka bar mutane su nasu zaman Madina kenan kuma manzo Allah sai da ya zama sarkin Madina da sahabbansa da sojojinsa amma bai taba komai na Madina ba Yahudawa Yahudancin su Nasara Najrana su Nasarancin su kowa ya aikin sa sunan mu duk gaba ɗaya ɗan Madina zaka sai da duk suka warware alƙawari sannan manzo Allah ya kore su ku ba za ku iya zama a ƙasa ba banin nazir sun warware alƙawari manzo Allah ya kore su kainu ka sun warware alƙawari manzo Allah ya kore su sallan amma Quraiza manzo Allah abin da yasa ya kashe su duk hukuncin duniya haka yake duk wanda ana cikin yaki ya warware alƙawari ya juya wa gwamnati baya a ka'idar sojoji a take a nan a fili za a yanke ma hukunci ba sai an jauna ana cikin yaƙi da ƙasar ku ka yaudari ƙasar ku kuma yadda waccan ƙasa za ta yi nasara akan wannan ƙasar ku gwamnati za ta ce kawai da wannan ƙasa ne kai ta kyale ka to abinda manzo Allah ya yi wa Quraiza kenan ana cikin yaƙi da mutanen suka warware alƙawari suka buɗe hanya ba dan Allah ya kiyaye ba da kandaku da an gama da manzo Allah sa da haka manzo Allah sa wannan ko Amerika akan haka take ba wani baturan da zai zo ya ce mana kaza kaza wannan ka'idar sojoji ce dan mu abuzu ba musanta ba bai dame annabi ba ka'idar sojoji ne ana cikin yaki duk wanda ya yi harinci ya yaudara a take a fagen daga za a yanke masa hukunci da haka manzo Allah ya yanke musu hukunci a fagen daga sallallahu alaihi wasallam to wannan abu ko manzo Allah ya nuna mana sallallahu alaihi wasallam ya za ai kuma in ka zama garin ya zama naka aqidar ka ce aikin ka ne jama'an ka ne duk gaba kida to yanda kuma za ka tafiyar ka girmama Allah ka girmama ƴan bayin Allah ka girmama Allah ka girmama bayin Allah to mun gode Allah duk a cikin shekara 10 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafa wannan alƙairi idan mun zo dan Annabi Ibrahim zai mu tsaya daga shi insha Allah in Allah ya kai mu gadi kuma mu ƙara korawa Annabi Ibrahim yana da girma ƙwarai da gaske kasancewa sa baban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam kasancewa Annabi Ibrahim yana daga cikin wanda ya juya duniya yana daga cikin wanda ya juya duniya millata Ibrahim hanifan Annabi Ibrahim hanifan ne wanda ai ma'ilan wanda ya karkace daga duk abin da duniya take kai ya zo da abu mai kyau duk gaba ma'ana hanifi kenan wanda ya duniya tana kan abu mara kyau ko jama'a tana kan abu mara kyau da girmamawa da kyakkyawan abu da ya dogara da Allah ka karkace daga kai ka kafa mai kyau tun suna rigima da kai tun suna rigima da kai har su gane da wannan shine mai kyau su dawo ba da rigima ba annan Muhammadu ne yake da ƙarfin da Allah ya bashi habbuka wa ma'ani ba dan yana so ba sallallahu alaihi wasallam shi ma manzo Allah hanifu ne
da yazo duk abin da Quraisha duk abin da kaza manzo Allah ya kautar duk gaba kida to annabi Ibrahim yayi abubuwa da yawa dan haka yake ummatan shi kadai al'umma ne alayhi salatu yana daga babban abin da annabi Ibrahim yayi da mu ya adal zamu ta gode masa aka daina yin layya da dan adam tun daga annabi Ibrahim aka daina layya da dan adam sacrifice ake cewa ko menene wannan layya da dan adam a ba gunki amma kan annabi Ibrahim duk mutane ake yanka gashi nan duk finafine suna nuna mana maya da waye inda ake yanka mutane a dinga zai musu kai duk wai ibada ana ba wa dutse dan kai ya amon wuta ana ba kaza kaza annabi Ibrahim ya ga wannan shi ma dai abin ya tazo a kwalwarsa ni ma ya dace nayi ni ne nake da ubangiji babba ai ya dace nayi ni in bashi dana ma saboda wannan abu da annabi Ibrahim yake raya a kwalwarsa sai dinga ganin abun a mafarki ba sau daya ba sau biyu ba inni ara ni ina ta gani amma annabi Yusufa inni ra'aitu sau daya shi annabi Yusufa mafarki ya sau daya inni ra'aitu sau daya amma shi kai annabi Ibrahim saboda tsaba abun ya duk in magana ta haɗe zuciya kai kai ta ganin ta mafarki inni ara kai dana ni ina ta gani a mafarki fa anni ya azbahu ka fa ni fa in yanka ka bawa Allah dan malami ne kuma yaro ne kwakwalwar yaro sai ce ya bati fa almatuma baba na aikata abin da aka hore ka Allah ne hore ka aikata in ba haka dan kwakwalwar ka tana shato ma ne haka na mafarki magana ce zun Qur'ana baya bati fa alba a'a ya bati fa alma tu umaru Allah ne ya hore ka ka aikata Annabi Ibrahim ta wala mafarki mu ko annabawa muka ga mafarki kaza kaza to ni dai ba ruwa na inda an hore ka har dai abu ya faru ne Allah ya ce ka saddanta ruya kai ka gaskata mafarki amma wallahi ba haka na ga yamma amma manzon Allah laqad sadaqa Allahu rasulahu ruya shi kuma manzon Allah ya gaskata shi kuma Ibrahim kai ka gaskata mafarki nan ma wajen fasara mafarki abu ne mai rikici duk gaba ki da Annabi Ibrahim Allah ya farshi Isma'ilu da rago Allah ya nuna Annabi Ibrahim to daga yau ka a ƙara yanka dan adam da sunan layya a dinga yanka dabbobi gashi a yanka rago wajen yanka abu duk haram ne sai abin da Allah ya halatta mana yanzu Allah ya yarda mu yanka dabbobin ni'ima mu ci amma bai yarda ha kawai dan barna mu kashe dabba ba dan mu ci ba dan mai kaza kaza ba sai dai mai cutarwa ce duk gaba ki da to wannan yana daga cikin abin da ya sa maka ta zama aminci amma kafin Annabi Ibrahim har ita mutane ake yankawa an ba wai maka duk wanda ya shiga ba abin da ya same shi wani an yanka mutane a tattar sun yanka mutane waye sun yanka mutane duka ba an taba yan sai da aka rufe rijiyar zanzan da alhazai da kaza kaza an ka duba tarihi duka ba ma'anar wa man dakalahu kana aminan dinnan ba wanda zai kara shiga maka a ce za a yi alfa a yi mina a yanka shi wanda za ka tunda Annabi Ibrahim yazo wannan aiki da Annabi Ibrahim ya mana babban abu ne wanda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazo yantar da mu yan adam duk gaba ki da sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake sai zuwa da jinin wani sai da haƙi jini yana manzo Allah ya ce Ka'aba tana da girma amma dugon jinin mu'min ya fita duk girman Ka'aba din nan jama'a mu ji tsoron Allah mu ji tsoron jinin dan adam mu ji tsoron jinin dan adam kowa ya san yana da Allah kowa ya san yana da ubangiji ko ya ce ba shi da ubangiji fa gane ya san dai akwai wani karfi da ya fi shi akwai wani karfi da dan zai shirye wani abu wannan karfin ya shirye wani abu shehu radiyallahu ya ce da sun ce wannan Allah ne da sun huta duk gaba ki da ba wanda zai ce ba shi da ubangiji ko yana da ko do dan tsamin nasa ma yana girmama ko yana da addini ba sai musulmi ba kowane addini ba addinin da ya yarda kashe dan adam ko dabba bai da kashe ta ba mu ji tsoron Allah mu ji tsoron jini kowa ya san bai ci ta more ba akwai Allah akwai lahira ko yau dan adam ba shi da karfi ba wanda zai iya kare mana sai Allah ba wanda zai ba mutum bai ci ta more ba mu ji tsoron Allah shi kuma wanda abun ya samu in yi hakuri ladan sa ya ci ya shiga aljanna ka tura shi aljanna ka tura shi rahama ka tura shi kaza kaza kai kuma ka zama ubangijin kanka a gani
Allah ya mana maganin abun Allah ya ba kasan mu lafiya zaman lafiya Allah ya sa kowa ya karatun tanisu kowa ya san akwai Allah kowa ya yadda karantawa addinin sa ba wani addini da zai ce kai kashe kashe ba wani addini da zai ce kaza Allah ya maimaita mana barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna mana bari kuma barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ci gaba har kuma mu zuwa ranar da shekara biyu nan gaba kuma zamu bikin cikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 1500 da haihuwa Allah ya saka da alheri subhanahu wa ta'ala rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.